da bahili ka ɓoyin kuɗi ne samun gina shi kai shirhe haka kai yayi haka sai ya jayo da ya jayo ya take ya hanga diba wai can gaba ko akwai mutane ka ɗauke mai ajiya bai ga kowa can bace ba ta da kaɗan sai na jibo wa gashiya yace sai ya jibo wa gashiya Allah ya raba kowa da bahilin Allah bahili ba shi da rana ɗahu da duk da Allah bai son bahili bale musa ƙafa bi taushe shi to bar shi haka nan to diba da ka taga su manyan mata maganin ƙananan mata kwanta kai musu barka da arziki kwanta daga nan kai musu barka da arziki kwanta da ce daga nan kai musu barka da arziki da zuwa kwanta ka gaishe su haka aka yi gyara tsaya da ka tara ge gaugawa mi ka kahunka sosai shirye kahunka sosai to taso ka jiya diba ha gani ga sunan suna kallon aikin da aka yi rage rigima rage gaugawa ko ma kwanta ka yi musu barka da arziki da zuwa da kan ta rage gaugawa rage gaugawa ka san ka ce baka kwanci garkar bahili in ka kwanta riga aka baka ko zane mutuncin mata bahili ba shi da rana duk da Allah bai so ne bale mu da ka ta rage gaugawa rage rigima ga ubangijin dan hudde ni na ubangijin dan hudde wannan da ka ji ana faɗi mai sa doki shi abin da ya gara ma to gafara ta shi tsaye to kai tsaye ta da ka ta rage gaugawa ne ce ma rage rigima da ka ta rage gaugawa rage rigima to yara kun jiya ko in nake tange za ku cewa to tange ke kanke lalace in ba lalaci ba lokacin ki gidan kanta to da ka ta rage gauga da ke rigima wani ya kai madara wannan wace ce shamadara aunan wace ce shamadara raga taya yayi godiya na kai na gode manyan mata maganin ƙananan mata zinariya abin ya so ne rake a yaga ko da mahaukaci ya cinta bature barka da arziki barka da arziki manyan kai an so min wajen manyan mata maganin ƙananan mata ta gode zinariya abin ya so ne rake a yaga ko da mahaukaci ya cinta wani wata sha kallo rana kashe mai kallon ki